mawe salam na shiga na ji gada har rasulullahi mai dubin girma babu salam na shiga na ji gada har rasulullahi mai dubin girma mai sakawa mai daukewa kai na sa farko da abin da nake Allah kai ka bai iko zil jalal gwani iya kyauta sa na yo karko in yo kasida kai tafiya ta mai dubin girma babu salamu na shiga na ji gada har rasulullahi mai dubin girma kai salati ya Allah gurin tidin sira adadin da ba adadi ya Allah kai washa gyara ayatul kubra wa alihi da sahabati jumla masa alfarma kai da shehu abar abbas abaitika yafi da shehu mai baka da zawali bakadiran sufi da khawlai shekul islam kai da ce kafi Rasulullahi suwa suke jama babu salamu na shiga na ji gada har rasulullahi mai dubin girma kofar gidanka nake kuma sauka sannu maulana ya sharif na ma'aikin Allah karbule kina danka ne wanda baya koshi banu babana duk wajen da akwai talazauta nan ake nema kaje da ma'aiki can muka yi bacci washe gari muka zarce kumba da mu da motoci muna zuwa muka gansa a hanya mu suke nema babu salamu na shiga na ji gada har rasulullahi mai dubin girma jukadan suka kai mu masauki ni da babana alhaji salihu magaji yana ta raino na kafin mu huta ya ce mun fada akwai masoyana suna ta shauki su ganka a fili shi suke nema bayan zuwan mu da dawowa dare ya ce yayi baba sidi ya ce a fada mani lokaci yayi tajadu muka shirya malam sanyi maulidi muka je wa gombe na annabi rahama babu salamu na shiga na ji gada har rasulullahi mai dubin girma muna fita bisa kan hanyar mu a rai ina cewa washin garin nan ba kowa da ina suke zauwa ashe suna tare gun maulidin can suka yi saiwa muna zuwa na gasin salitawa wallahi gomba su da san annabi na gaba wai ba kwana muka yi banga sun bacci ba banga wasa ba tunda ba basharu ka zo ba za mu kwanta ba hau mu je sai gari ya waye ko muna so ma babu salamu na shiga gada har rasulullahi mai dubin girma anan gurin maulidin ne ma dan an kama yin kyauta zuwa ziyarar babban bango annabin gata mai masaukin da bashi da suna mai rike tuta ran da kowa bashi da komai shi ake nema Salihun Gombe dai godiya ga ma'aikin Allah da zafafi banda annabi baban fadin mu babu ke fadi
ta bari girma. Babu Salamun mai shiga, na je ga da har su lallai mai dubin girma. Ralitinin shi ya kai ni iya fotini da babana, bayan zuwan mu da ramla mahaifa kun iyaye na. Da zan taho ta sako ta kalbi kun ji umbina, ta ce da ni dole in taka maka kaji autana. Sidi masoyi nai rashin kiwa, dan jim kadan na haye screenin baya wanzaiwa. Gurin wajen sauraren jirgin nan muka yi jewa, can wajen asuba na ji ya zo da fufuken girma. Babu Salamun mai shiga, na je ga da har su lallai mai dubin girma. Akwai Sharifi abokina da shi muke ta zama, yace da ni fada ai ya sauka na Saudiya nema. Jim kadan suka ce bismillah sun gama su ma, zuwan magindin jirgin malam na ganshi mai girma. Balarabe da Balarabiya su ne suke tarya, ni da Salisu ƙarshen jirgin can muka yi. Kai mu Saudiya a hankali du ya sauke mu wallahi ba kirma. Babu Salamun mai shiga, na je ga da har su lallai mai dubin girma. Na tuna kafin saukar mu sun yi min kirki, da ni da baba na gefe na nayi mamaki, yadda baba ya kwashe kirki kamar jikon kwaki. Nace da Salisu ya kaga baba ana ta shamfama. Mai girma.
suka zo da safar nan mai kaman min jirgi wutar muna a wajen filin ne yan uwa guji dangi in babu tani kadai sa kai ni ba su san aiwargi su kai madina su dawo malam kunji alfarma babu salamu na shiga al-Khusam sunan hotel din waje na saukata nace madina ta manzan Allah kin hade gata sabuwar riga a jakata nan na sanya ta naje na hauli wuta ta aje ni inda kiran girma babu salamu in na sauka madina ta nan nake himma na salati ga manzan Allah annabin girma mai mutunta na wasa kare mi girgijan alfarma kofar ka yau na tsaya sha baki kai nake nema assalamu alayka biyayi hasumiyar musulunci assalamu alayka ma'aiki sanni tutar yanci lafiya dole babar na ki kai ake wa na ci lafiya hadarin baiwayi mai gida shafaki lafiya samarin fardole wa ya kai ma yaki lafiya martaba alfarma da hatushan aiki lafiya mai isar da bukatu ba ka ce wa na ki lafiya ni ne na shigo ma galibin ban daki lafiya ka abarka abobi sanni babbar kibla lafiya darajar darajoji annabin madalla lafiya kofar kofofi ga kawazan kalla lafiya tsira da aminci wa yake gane ka lafiya mai mukamin gaimuwa yake daukar ka lafiya shan zance lafiya gaba babar baya ga ni kofar dace lafiya ni ne wa wannan ni nazo da barance babu inda ake mun komai wallaba raula ba babu inda ake bayarwa da haba kai ne ba ga gidan da ake shiryawa ga gidan da ake bayarwa ga gidan da ake daukowa ga gidan assalamu alayka karimi da hakofofin kofaye ga gidan da ake yantawa da hakai baka korewa ka kurewa war mai diba in yazo baya komowa banda kai ba mai san bani muzdafa inuwar hutawa fadane na ka manzan Allah sannu maulana dole ne in tai maka baiti annabi sha gyara shugaban farko da na karshe ayatul kubra wa alihi da sahabati jumla masu albarma babu salamu na shiga naje gada rasulullahi mai dubin girma babu salamu na shiga naje gada rasulullahi mai dubin girma salam na shiga naje gada rasulullahi mai dubin girma